Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh da warhaka. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi registration bayan an muku registration, yadda za ku yi login bayan an muku registration cikin account ɗinku na Vitality. Farko abin da nake turawa wani abu za ku gani kamar haka wanda a ciki. So nan na farko wannan shine full name ɗinka, sunanka, nan username da ka turo kake so ka rinka login da shi, nan email, nan kuma country, nan kuma number waya, nan kuma referral code ne wannan ya kawo sunana, sai nan package inda aka zaba maka, nan kuma coupon code. So farko idan ka je za ka yi login, zan tura link da za a yi login bayan wannan video din. So wannan da kuke gani na cika wani ne yanzu. So yadda za ka yi shine idan ka zo ga nan details ɗinka, abin da za ka rinka login da shi shine username da aka sa maka da kuma password. Wanne ne username din a ciki? Duk lokacin da aka mara registration aka turo maka. So wannan na biyun da kuke gani shine wannan, shine username naka. Wannan na ƙarshen kuma shine password. Kowa idan na masa registration ina tura masa irin wannan. Na biyu shine username naka, abin da zaka sa a sama. Na ƙarshe kuma shine password ɗinka, abin da zaka sa a ƙasa. Yanzu wannan shine link din da zan yi login site din, gashi nan wannan. So zan danna shi, zan je zan yi login. Gashi nan ya bude maka link din. Kowa a cikin ku duka ina tura masa wannan link din. So abin da zaka yi shine idan ka zo za ka yi login, wannan shine na biyu a abin da na tura maka, wannan kuma shine na ƙarshe. Za ka iya danna wannan saboda kullum ya zama akwai wannan ɗin naka a cikin login da ka zo kawai kana taɓawa zai baka dama ka yi login. To kun gani nan na sa username ɗina da password, daga nan sai in danna wannan sign in ɗin da yake ƙasa, sign in ɗin nan da yake ƙasa, wannan da yake ƙasa. To kun ga na danna ya shigo da ni ciki. Wannan shine yadda ake login.